أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بياكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. barkan mu da saduwa wannan masallaci mai albarka Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala muna yammacin Alhamis 20 ga watan Zulqa'ada shekara ta 1447 wanda ya zo daidai da 7 ga watan 5 miladiya ta 2026. Insha Allah ta'ala majalisin mu na karatun littafin Suwar min Hayatis Sahaba na Dr. Abdurrahman Rafatul Basha. za mu tashi sahabin manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam Ka'ab bin Malik. Ka'ab dan Malik taken shine sha'irur Rasul sallallahu Alaihi wasallam, mawaƙin annabi sallallahu Alaihi wasallam, wahidu min al-ansari, kuma yana ɗaya daga cikin mutanen Madina, as-sadiqin wadda suke masu cikakkiyan faɗin gaskiya, alladhina taba Allahu alaihim, wadda Allah maɗaukin sarki ya yi musu afuwa, Allah ya yafe musu bisa wani laifi da suka aikata, wa anzala fihim qur'anan, kuma Allah ya saukar da qur'anin da yanzu ana ta karanta wa alal thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa zannu alla malja'a min Allah illa ilayhi, zuwa ƙarshe akan su wannan aya ta sauka. Malai yake cewa qissatul yawm, labarin mu na yau, anifatun haqqa, malaci labari ne mai tsanani da gaske. Labarin yana da tsananin tabbas, yana da tsananin gaske. Amiqatun sidqa, kuma yana da zurfi wajen nuna maka gaskiyar mutum. Baligatun aqsa ma fil qasas min anfin, malaci ta kai makura wannan labarin. Wannan labarin ya kai makura, ya kai kololuwa cikin issosi wajen nuna maka tsananin halin da mutum ke iya fadawa, wa umuqin, da kuma zurfin halin da mutum ke iya samun kanshi a cikin kunci, wa itharatin, da kuma yadda mutum yake fifita san Allah da san manzon Allah da neman yaddan Allah akan kansa da kansa. Wa qad hamamtu ayyuhal qari'ul karim, malici nayi yunkuri ya kai dan uwana mai karanta wannan littafi, an arwiya halaka bi nafsi, inji shi malam mai littafin ne ce na su da rawaito maka labarin da kaina. Falamma shara'atu, yace amma da na tsindima na su rawaito maka labarin, wajattu, sai na tarar da anna bayani a'jazu min an yanquluha ilayka bi lafatatiha daqiqati ra'i'a, yace bayani na ba zai iya tsinkayo maka labarin ba zai ɗauko maka labarin gaba ɗayansa da yadda yake da zurfinsa da kuma yadda yake da abin mamaki cikinsa ba, sama da wadda shi abin ya faru da shi ya gaya ma da bakinsa. Wai bahaushe ya ce wai karatu a bakin mai shi ya fi daɗi, ko waka ne? Wasu wari halbadi'atil bari'a, malace da kuma surar da labarin ke kunshe da shi abin mamaki. Albari'a ma ya ce wadda a fili yake, abin mamaki da ke cikinsa a fili yake. Wa waɗifiha ma ya ce da kuma abin tausayi da ke cikin labarin. Aljayyasha wadda yake mai tsanani, azzakhira wadda yake abin alfahari. Abu ne faru, abin tausayi, mai tsananin tausayi, amma kuma daga ƙarshe tausayin da ya faru cikin labarin malaci ya zama kuma abin alfahari. Fa'athartu, sai na fifita, ana turka zalika da sahibul qissa, in bar fagen mashi wadda abin ya faru da shi ya ba mu labari da kansa. Fa huwa ala minni bayana, malai ce saboda shi ya ba mu labari, fito da abin fili sai ya fi kyau, zai fi ni yin tsananin bayani tunda da shi abin ya faru. Wa qadaru ta'biran an khalajati nafsihi, malai ce kuma za a fi ɗaukan izina
daga irin yadda shi mai labarin ya ji abin a ransa. Kai ne abu ya faru da kai, idan za ka ba da labari sai ka fito da abin filitin da kai ya faru sama da wadda ka ba shi labari yake ba da labarin. Duk yadda abin zai ratsa shi ya kutsa shi ya sa shi kuka, ba kaman kai da abin ya faru da kai ba, dan sai ka fi isar da sakon yadda ya kamata. Malai sai ya ce wa adaqqu taswiran li hamasati dhamirihi. Malai ce kuma ya ba da labarin da kanshi ya fi kwankwasa, ya fi fito da exact surar yadda abin ya faru na abin da yake cikin ransa. Adaq shine abin da yake cikin lungu duk kankantarsa. To da haka shi da abin ya faru da shi zai fi fito da dukkan ababen da suka faru gaba ɗaya da surar yadda abin ya faru cikakkiya sama da in wanne zai dinga ba da labarin da ya faru da shi Ka'ab ibn Malik din. Fastami' Malik ka sa kunne sosai ka saurara ila Ka'ab bin Malik al-Ansari, zuwa ga sahabin manzon Allah Ka'ab bin Malik al-Ansari, shayir Rasul sallallahu wa salamu alaihi, wanda mawaki ne cikin mawakan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Fa huwa sayarwi laka qissatahu. Malik da kanshi zai roto maka labarin abin da ya faru da shi dan ka ji daga abin da ya faru da kuma yadda ya ji abin lokacin da abin ya faru. Kada Ka'ab, Malik ga gundadin labarin. Ka'ab yake cewa lama takallaf an rasulillahi fi ghazwatin gazaha illa yawm tabuk. Ban taba zama a gida na ki zuwa yaki da manzon Allah ba a tsawon tun lokacin da musulunta. Di yaƙi-yaƙin da manzon Allah ya duka naji da shi in banda yaƙin Tabuka. Da yaƙin Tabuka kamar yadda muka sani, yaƙi ne wadda duk wanda ka gan shi ya je to ka jinjina masa, saboda yaƙi ne da yake da matuƙar wahala. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi tafiya mai nisan gaske a lokacin da ake cikin tsananin rana, kuma lokacin da ake cikin tsananin talauci. Ita ne yaƙin da sanadiyar ta sayyidina Uthman ya samu aljanna. Yaƙin Tabuka ne yayi. Manzo Allah ya ce man yujahid jayshul usra, wane ne zai kintsa sojojin jayshul usra, shine gazwat Tabuk. Shi manzo Allah ni zan yi, ya bada raƙumai 1000, ya ɗauki ɗawainiyan mayaƙa 1000, abinda za su bari a gidansu na mutum 1000. Ya ce su je kawai, wannan yana kan shi. Yaƙi ne wadda lokacin ya zo sahabbai ba su da abin hannu, ba su da kuɗi, ba su da guziri, ana cikin wani mawuyacin hali. Za ka samu mutum tufafin shi ƙwaya ɗaya ne malin dadi, ɗaya rak a rayuwarsa a lokacin, saboda ba ya fito hat da yawa ballantana a samu kuɗaɗe. Kayan jikin shi ne kaɗai abin da ya mallaka. Tuwo ma da ƙyar ake ci, kuma a hakan gashi an ci a tafi yaƙi, kuma yaƙin ga bala'in nisa. Mutanen da za a je a yaƙa kuma mutane da gaskiya dama an san su waye. Daka walam akun qattu aqwa minni al-ghazwi wal aisara. Yace kuma ban taba jina ina da ƙarfin zuwa yaƙi ba, ban taba jina ina da yalwa da sarari duk da halin kunci da ake ciki da rashi da babu da talauci da ke damun sahabbai, ni amma ban taba jin lokacin da nake cikin yalwa da wadata da arzikin da zan iya zuwa yaƙi ba. Hina takallaftu an tilkal ghazwa, yace sama da lokacin da ban samu daman zuwa wannan yaƙin na Tabuka ba. A lokacin da su sauran sahabbai ba su da dama, ba su da wadata, ba su da arziki, ba su da yalwar da za su iya zuwa, yace ni kuma sai Allah ya mun wata jarabawa. Lokacin ya zama na fi kowane lokaci samu. A babin guzirin da zan ci ba ni da matsala, abin da zan bari a gida ba ni da matsala, abin da zan hau, dan a wata riwaya cewa ma yana da abin hawa har 2 ma, ba ma ɗaya ba, shi 2 yake da. Yana da wadata da komai, da haka duk wani abu da mayaƙi ke bukata na shiri da kintsawarsa yace ni duk ina da shi. Ban taɓa ga lokacin nake da samu ma da wadata irin wannan lokacin ba. Kuma haka Allah yake tsara rayuwa. Lokacin da wasu ke yin kuka, a lokacin wani ke yin dariya. Gida ɗaya zaka samu wasu an musu mutuwa, wasu kuma an musu haihuwa. Lokacin da wayannan suke a yirri, lokacin wayannan suna zub da hawaye. Haka Allah ya tsara. Lokacin da kake ji ana ba a samu ana cikin kuncin rayuwa, lokacin kuma haka samu shi wani ba lokacin da yake samu sama da wannan lokacin. Wani ba zai samu ba sai sun shiga kunci.
a lokacin da kuka shiga kunci shi kuma lokaci shine zai samu in kun fita a kunci shi kuma ya shiga kunci haka Allah ya tsara yace wa karkana rasulu sallallahu salamu alai yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan arada gazwatan idan manzo Allah ya nufaci zai je wani yaki cikin yaki da yake yi katama khabaraha annabi yana boye labarin yakin wannan na daga cikin dabarar yaki idan misali annabi zai tura sojoji Benishek kaga Benishek tana yamma amma annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce komandan za ku je ku yaƙi mutanen Benishek ne amma ba na so mayaƙanka su san Benishek za a je saboda kas su tsorata an gane kafin su je sai riga sun tsorata sun firgita ya zama mun sun ji abin da za su iya yi da haka annabi sai ce ku yi gabar gagarin a yamma amma annabi sai ce a yi gabar idan aka yi gabar sai ce kar ka ɗau hanyar tafiya yamma a garin da zaka je a yamman sai ka tafi kaman ka je ka mafa haka duk matafiya da mayakan da kowa ya riga ya sakankance mafa za a je kawai mafa za a je kuma dama can din ana ganin kawai surɗe kwala ne musu surɗe kwalai kawai sharp daga an je za a gama lokacin da mayaka sakankance sai an je can sai ya ce to annabi sallallahu alaihi wasallam ba nan mafa zai ce mu zo ba annabi ya tura min Benishek ne kuma daga nan akwai burtali da haka sai a kewaye garin Madina a bi wannan burtalin da zai hada mutane da Benishek sai a je a ki mutanen Benishek me yasa manzo Allah ke haka na daga cikin hikimar da yasa annabi ke haka shine wanda za a je musu idan suka ji rundunar musulmai ta fita in an ce su aka yi wa hanyar su aka yi za su shirya amma idan suka ji an yi gabar za su sake jiki su sakankance su kashe jiki lokacin da su kuma wayancan ba su za a yaƙa ba sun gama shirin yaƙi sun kintsa sun yi komai kawai sai su ji ba a zo musu ba ka kuma lokacin babu waya balanta ka ce bari bugawa suwane babu ai idan aka riga sai a kewaye abu na biyu shine su mayakan ba sa tsorata daga inda aka tura su an gane abu na uku lokacin da ake ɗauka na kewayewan yana ba wa shi kwamandan daman ya samu akhbar ya samu labarurruka na inda yake so ya je ai ka san ana tafiya da matafiya a hanya ai daga ina kake daga waje kaza to ya wani hali suke ciki wane ne suke ciki me suke kan yi ya kake ganin karfin su ya kake ganin sojojin su duk ana tafiya ana jin labari ana tafiya ana tsinkayen labari har aje galibi kuma idan za a je dama ba a fiye shiga da rana ba fa idan nazala bi sahatin fasa'a sabahul mundarin idan har manzo Allah zai kai yaki Allah sai ya ce idan annabi ya sauka farfajiyar garin su to wayannan mutanen garin za su wayi gari da mummunar asbahi saboda da yaki za su tashi wanda sun kwanta suna bacci annabi sallallahu alaihi wasallam ka'ida shine bai kai wa gari hari in ya zo garin annabi sai ya tsaya a bakin garin idan ya ji an kira sallah na sallah asubahi annabi da sahabbai ba su afka gari da yaki ko da kuwa musulmi ɗaya ne a garin inda an kira sallah to wannan musulmi ya tsira ta da garin gaba daya a sai na Umar akwai lokacin da zai kai wani gari hari sai wani ya ce masa garin nan akwai musulmi kwaya ɗaya in ban da shi sauran garin gaba ɗaya arna ne sai na Umar sai su tutaya za mu ware musulmi kwaya ɗayan sabbai suka fara kawo shawara ana ta kawo shawara sai na Umar ya ce to annabi sallallahu alaihi wasallam dai ya ce Ka'aba ta ruguje gaba daya duniya ta ruguje gaba daya yafi sauki a wajen Allah da kashe ran mumini guda ɗaya ba bisa haƙi ba da in zo garin in kashe arna dubu tsautse sa hada da musulmi kwaya daya gwanda in bar arna dubun dan musulmi kwaya daya ya tsira to haka tsarin musulunci yake to sai annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka zo to ga ana tsinkayen labari in aka zo bakin gari za a jira aji in an ji kiran sallah kawai za a wuce to shi sa ake tafiya ayi tafiya da rana ana tafiya da rana wani lokaci idan an kusa gari sai a fara tafiyar dare saboda kar kuna tafiya da rana matafiya su
kai wa mutanen labarin cewa kun taho. Idan dare yayi galibin kun kusa gari to ana ratsuwa cikin jeji ne, sai a je a ta bacci da rana, a sami inuwa a ajiye dawakai a ɓoye cikin ciyayi a ta bacci. Idan dare yayi ba matafiya masu zirga-zirga sai a fito da dawakai, a fito da raƙuma da abin hawa, daga nan kuma a nausa. Lokacin da ka ga da dare yawanci gari matafiya ba san tafiya saboda dare yana da hatsarurruka da yawa, to su kuma sahabbai sun fi yin wannan saboda kada a tsinkayi ina za su je, kada a tsinkayi me suke so su yi. To annabi sallallahu alaihi wasallam dama tsarin shine in za a je yaƙi ya tawarra bi gairiha, yana ɓoyewa. Warra bi gairiha, annabi sai ya ɓoye, sai ya faɗi inda za ku je daban, amma inda za ku je daban dan kada a gane. Illa hadhihi ghazwa, amma banda yaƙin Tabuka, annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa sahabbai ne a fili saboda san me za su je yi kawai. A fita ne da full force dan abin da za a je yi yana da haɗari sosai. ولعل الذي جعل الرسول صلى الله عليه وسلم لا يكتم خبرها هو أن الحر كان شديدا. malacina daga cikin da yasa manzo Allah bai boye yakin Tabuka ba saboda a lokacin ana cikin tsananin zafi, iya zafi. Ka kaddara ko irin zafin mu na yau aka ce iya shi ake a Madina a lokacin, ka kaddara ai ka san akwai zafi. To a lokacin ana tsan zafi. Wannan safar kana ba'ida, kuma tafiyar tana da matukan nisa. Wannan thimara qad ainat, amfanin gona kuma ya riga ya nuna. Kasa akwai zafin na amfanin gona ya riga ya nuna. Dukkan wani magidanci da dukkan wani dan gari yana so ya fara cin danyen amfanin gona mai daɗi. Ya zo ba magana cin dabino bushashe a wancan lokacin, dabino abincin su. Ba kai yanzu aka baka dabino kaci zaka ce baka ci tuwo ba. Idan sun ci dabino su a wancan lokacin fa sun ci tuwo, kawai shi ruwa zaka sha. Wallahi suna cin irin su alkama din, su sha'iri, su waye din, amma abin da suka fiye ci a matsayin abinci dabino ne. Da safe za a zubo dabino a faranti a ci, kowa ya sha ruwa, kowa ya tafi gona an karya. Da rana a ƙara zuba dabino a gona a ci, a ci gaba da aikin gona, an ci tuwon rana. Da daddare a ƙara zuba dabino a ci, an ci tuwon dare a kwanta, sai kuma gobe an ci tuwo yadda ka san kai ne ka kwashi gabzarka. Su haka suke cin dabino a matsayin abinci. Da yake baka tashi lifestyle din ba, sai kake ganin kan ba zai yi ba. Yanzu da aka daura mutum ya ci dabino na wata daya, wallahi wani sai dai ya mutu. Dan zai na ga to ba zai rike shi ba, wani zai cin kwano ɗaya ma ya ji bai koshi ba. To amma su ne yake sun tashi da shi, wannan shine tsarin jikinsu a haka ya saba. Yanzu ko yin tokin nan ka je, dan kwana abincin su zaka na gani, ko da a TV zaka na gani dan kwana ne kamar dan koko haka. An zo abinci kuma dan shinkafa ce a ƙasa saman duk ganye. Kawai ka dan ci da wani dan cokalin kwaya biyu, sai dan wani sha dan wani finjal. An ci fa shi kenan an karya. A'a. To kaga wani shi ya fi so ya ga in zai ci abinci a bashi a tire ko a radu. Wallahi abba wani sai mun kuma yana ganin ruwa yake ci ba. Wani ya fi so a tuka masa masara da taurinta. Yana ci tana kokowa tana kokowa da shi. Wallahi sosai. Wani auro mata, kun gane ai, yawa, sai fara ba ta simo tana tukawa, ta ce dakata wannan baya rike ni, ka siyo mun masara in tuka ta da taurin ja. Shi da zan sanna cana shi to ai sosai ma, kowa da irin da ya tashi da abinci ai gane. Wani kaga ba zai iya cin irin abin da kake ci ba. Yanzu wani ka bashi tuwon kan ne ya ci, wallahi ranar bai isa bacci ba, cikin shi zai tsaya masa ne kawai a ciki, tuwon a tsaye cikin tsaya ba zai cin ba, wallahi ba su yi tasirin ba. Ka ba mutum wani tuwon da aka yi ci, ta ina zai fara mana. To shi yasa wazilala qatabat, kuma inuwa ta riga ta yi sanyi, amfanin gona yayi, ga dabino ya nuna, bishiyoyi sun baza ganye, kowa yana so. Galibi kuma dama gidajensu na cikin gonannakinsu. Da ba? A'a, gidajensu galibi na cikin gonarsu. Galibi gidajensu na cikin gonarsu. Shi yasa kowa ka samu da iyali shi da kuma suna cikin gona kawai. Da haka za a sha inuwa mai sanyi, a ci amfanin gona sabo. Kowa yana marmarin ya zauna a wani lokacin ya more. Daga ta jahazar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi kuma lokacin sai ta do da a tafi Tabuka. Annabi ya kintsa tsab da shi za a tafi.
wa jahasal muslimuna ma'ahu ko musulmai sun shirya tsab dan bin annabi sallallahu alaihi wasallam yakin fa dafiktu agdu ila suqi ila ali atajahaza ma'ahu Ka'ab yace ni ma sai nake ta kintsawa in je kasuwa dan siyayya da za a yi dan kayan da za a baro iyali dan cefa ne in je kasuwa in dawo in je ina ta shiryawa tare da sabon annabi lakinnani kuntu arji'u fi kulli maratin wala fa'al shay'a yace zan je kasuwa in dan yi siyayya in dawo amma dai na dawon ba wai kintsawan tafiyan yakin nake ina dai siyayya na ne kamar yakin amma ba yakin zan je ba yakin nake shirin tafiya ba fa qulu fi nafsi a raina sai nake cewa inni laqadin ala ana tajahaza fi ayi lahza ni fa Allah ya mun wadata da yalwa da sanda zan iya kintsawa kowane ne ma fa in je yakin nan to me fa in je in da bana wani shirin yakin wa ma zintu atamada fi dhalika hatta jadda jiddul muslimin yace haka nake ta in je in dawo yace har sai da musulmai gaba ɗaya suka gama kintsawa suka shirya za su tashi ina to an furo in je in dawo bana yin komai wa ana lam aqdi min jihazi shay'a yace a kintsawa ta na tafiya yaki ban shirya komai ba na su sai je su abinda a gida zai amfani da shi ba abinda zai shan tafi da shi yaki ba to me amfanin siya ta ga babu ba shi ne yaki nake yi ba za ga mutane haka akwai za ga yana up and down sosai amma duk abin da zai da kashi zaka samu ba wani abin kirki bane akwai mutane haka wani kuma zaka samu bai wani karab da yawa amma kuma sai ga yayi abu useful mutane haka kowa haka Allah ya yi shi daban-daban haka yake cewa fi ma ana kadhalik yace ina cikin wannan yanayin fa ba dan rasulu alaihi salatu wassalam annabi sallallahu alaihi wasallam da wanda suka kintsa tsaf suka yi gaggawa wa ma'u ila rahil annabi aka tada ayi aka to jama'a a tafi aka shirya fahamamtu ana ratahila fi athrihim yace sai na sa a raina na yunkura cewa to tunda annabi yayi gaba in bi su a baya mana jin hadda su a hanya walaitani fa'altu yace ina ma a ci da annabi ya tafi na bi shi a baya da na sani kiya ce a baya ake barinta walakin lam yuqaddar li dhalik yace amma kuma sai dai Allah bai kaddara mu in bi annabin a baya ba inda na bi sai da matsala ta kare thumma ma labistu an rakibani ham wal bad yace sannan ban gushe ba kawai yace sai kunci da damuwa suka zo suka mamaye ni lima sana'atu na abin da aikata annabi ya tafi ban bi shi a baya ba wa qad zadani hamman yace bakin ciki na ya ƙara karuwa ne annani kuntu idza kharajtu min baiti yace a lokacin na fito daga gidana a garin Madina wa duftu fi nasi na dan kekkewaye gari haka in ga ya mutanen gari suke la ara illa rajulan muttahaman bin nifaqi yace bana ganin kowa a gari sai mutumin da dama ana zargin munafiki ne aw ajizan adarahu Allah li ajzihi ko kuma ajizan mutumin da dama gajiyayye ne Allah maɗaukin sarki ya ba shi uzurin ya zauna saboda matsalarsa da ke tare da shi makafi ba sa zuwa yaƙi kai da Allah ya faɗa cikin Qur'ani ko makafu baya zuwa yaƙi kuturu baya zuwa yaƙi kaza baya zuwa yaƙi mara lafiya baya zuwa an gane laysa 'alal a'ma harajun 'alal araji harajun 'alal maridi haraj duka wannan ba su zuwa yaƙi to sai dai ga kawai wannan kuturu ne wannan gurgu ne wancan makaho ne wancan mara lafiya ne sai kuma ga wani wanda dama kowa ya san munafiki ne su ne fa a gari ni kuma na san ba munafiki bane ni kuma ni lafiya ta kayo wala mai zkurni rasulullahi sai hatta balaga tabuk annabi sallallahu alaihi wasallam bai tuno ni ba har sai da annabi ya je farfajiyar tabuka fa qali ashabihi annabi sai ya ce wa sahabbansa ma fa'ala ka'ab bin malik annabi ya duba sai bai ga ka'ab ba sai ya ce jama'a ni ya labarin ka'ab dan malik ne fa qala rajulun min bani salama wani mutumi dan kabilar banu salama sai ya ce inna ma habasa burdahu zahiyan yace ya manzo Allah babu abin da ya hana shi zuwa sai mayafansa masu laushin nan kenan kwanciya da shimfidarsa da iyalinsa wa nazaruhu fi idfihi da kuma kallon ababen da Allah da sarki ya bashi na ado da kwalliya da gayi da yake mutum ne mun faɗi cewa a lokacin yana da ilwa'i ya sa kayansa ya dinga kallon kanshi kai masha Allah ka gane ai fa qala mu'az ibn jabal mu'az jabal sai ya ce bi isa ma qulti ya ce tir da abin da ka faɗa wallahi ya rasulullahi ma alimna alaihi illa khaira mu'az ya ce wallahi ya ma'aiki Allah ba mu san komai game da
a Ka'ab dan Malik ba wallahi sai alkhairi, ba maganan wani kayansa, ba maganan jiji da kansa, ba maganan kaza, ba maganan mayafi, ba maganan iyali, wallahi manzo Allah ba su bane. Fa sakata annabiyyu alayhi salatu wassalam wa lam yudif shay'a, manzo Allah sai shiru bai ƙara cewa komai ba dan annabi kada ya bude kofar fitina, annabi ya shiru. Kuma balagani anna rasul alayhi salatu wassalam tawajjaha qafila, yace ina garin Madina kawai sai na fara jiyo labari cewa fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu ya juyo daga Tabuka zai dawo Madina. Farakibani hammi, yace bakin ciki sai ya ƙara hawana. Wa tafiqtu atadhakkaru al-kadhiba, yace sai nake ta tuna kuma wace irin ƙarya ya kamata na wa annabi. Ka san dan adam ai kawai mafita yake so ya samu. Wa aqul, ina cewa kaina bima da atadi lahu, da wani irin magana zan nemi uzuri wajen annabi. Wa akhruju min suqutihi gadan, in fita daga fushin annabi goban ya shigo gari, me zan faɗa manzo Allah kada ya fushi da ni. Wasta'antu ala zalika bi kulli dhi ra'ayin min ahli, yace kuma duk wani wanda ka sani cikin dangina da ƴan uwana wallahi sai da nemi shawarar shi kan wace ƙarya zai shirya min wanda zan ga ya annabi. Falamma ajid indahum shay'a, yace amma kuma ban samu wani kwakwaran ƙarya da wani ya gaya mu wanda za ta kama kaina in gaya annabi ba. Walamma qila li, lokacin da aka ce min inna rasul alaihi salatu wassalam qad atalla qadima, yace lokacin da aka ce fa annabi sallallahu alaihi wasallam fa ya shigowa gari, in zaha anil batil, yace duk wani abu da nake kintsawa mara kyau na ƙarya da zan wa annabi kaf sai na ga yayi a zuciyata kawai naji ya bar raina. Wa araftu annani lan akhruja min sukhtihi bi shay'in fihi kadhibun, yace a lokacin ne yanke kaina hukuncin cewa bazan taba fita daga fishin manzon Allah ba in dai ƙarya zan masa. Fa azma'atu as-sidqa, yace kawai sai na yanke shawaran fada annabi gaskiya. Ka gaya masa ƙarya Allah ya saukar da wa minhum abara'a da sunanka. Thumma asbaha rasulullahi fil madina, kawai washe gari sai ga manzala ya waye gari a garin Madina. Da safa annabi ya shigo. Dama annabi ya hana mu idan kai bulaguro, musamman a wancan lokacin da babu waya, iyalinka ba da san kana hanya ko kana zuwa ba a so idan ka zo da daddare ka duwa iyalinka lokaci da annabi ya ce dan kada ka ga abin da zai tayar ma hankali. Ba an ka samu mata ka da kwarto fa a'a, mutum ne galibi yana zuwa ne galibin sha'awar iyalinsa. To zai so ya ganta ta gyara kanta, ta gyara jikinta, ta yi lalle, ta yi kwalliya, ta yi fefes, ta fesa turare, ta sa humra, ta sa turaren wuta, ta yi kaza. To amma kai da ka zo da daddare, ai dai ba lokacin kwalliya bane. Mace za ta yi wannan shafe-shafen da goge-gogen da mulke-mulken ne ta kwanta? Ai kai ma idan ga matarka kawai ba ta ma kwalliya sai karfe 10 za ta zo ta kwanta a shimfiɗa. Ba dan tare da ta fesa dan karka ji wani abu a jikinta mara daɗi ba, ka ta dauko jambaki ta sa a gaban mira can tana ta yi, ta dauko kwalli tana ta sawa, ta dauko fura tana ta gogawa, kai kuma bawan Allah kana kwance gado bacci za ku yi. Ai gobe ka tafi ran locus ka ce a duba, a yanka mata file a duba. Me yasa ba ta yi da magariba lokacin da kake bukatan gani, za ku ci tuwo tare, za ku sha ruwa tare, za ku yi kaza tare, ku yi hira, ido na gani ido, Allah ya ba ku wuta a gidanku duk ba ga gani ba, sai da kwanciya za ka yi ta fara mulke ya kamata a kai ta gidin da ke kallon gabar ko? A gidin ba gabar yake kallo ba? A gidin yake kallo? Gabar yake kallo ba? Yi a jara ga rannan masu uniform ɗin nan wadda ake bin su a baya. Kun gane su? Ba kuna ga uniform su ba? Duk lokacin da za a kawo mutum scan ko x-ray ko wani hoto haka, za a ga yana tafiya amma ana bin shi a baya. Shi kullum da bodyguard ɗin suke yawo ana bin su a baya saboda tsaro. Bisa wai ba gwana karatun bai? Yawwa. Wani mun je scan daga an kawo shi ma hoto, za mu shi hoto. Wallahi wani sangame ne yana tafiya yana ɓata rai. Ya zo ya ce mana sannunku. In kai ne a waje, in kai ne ni, me za ka ce? Yawwa, suka ce sanninka, sai ce yawwa sannunka. Ka ji na ce na ji, to me zan ce? Sai shi na bayan, kuma ikon Allah wallahi masu bin su a bayan
gashi ne bai kai shiga amma suka musu magana suna ji sai ya ce masa mu je mana sai ce to kawai sai naga ya wuce ko wallahi na bayan bai wuce ni ba Allah shi kuma na gaban wallahi ya fi ma malam abin nan dinnan da bayan yana cewa mu je mana yace to mu je sai da ya wuce na fara karkarwa lokacin da yake bayana faɗin ne bai karkarwa ba amma sai da ya wuce sai na fara karkarwa a kun gane fina wannan in ya rike ni na rantse da Allah ba wanda ya sai kwace ni azkar kamar azkar zai kwace ni da haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kawai sai na yanke shawara an gaya annabi gaskiya to ba a so idan za ka yi tafi a wancan lokaci sa manzo Allah ko da an zo bakin gari annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce jama'a mu zauna mu kwana da safe kowace mace ta ji duriyan mu a bakin gari ai ana ta karamniya ana ta maganganu matan mu manzo Allah ya ce wadda ba ta da kitso za ta gyara kitsanta wadda ta taje kashi za ta sa mai kaza kafin ka da safe matan ka duk sai shirya to haka ake so manzo Allah da ya kwana bayan gari safe shigo gari wa kana idza qadima min safarin bada bil masjid annabi sallallahu alaihi wasallam sai nafila raka'a biyu na yin godiya ga Allah an dawo lafiya falamman ta annabi sallallahu alaihi wasallam min raka'atayhi jalasa linnas to manzo Allah ya gama yin nafila raka'a shi biyu sai ya zauna dan jin uzurrukan mutane da bukatun su kaji shugaban kwarai ba iyalinsa ba farko fa mutane faja'ahul mukhallafun wannan wanda basu je yakin bai suka fara zuwa amsali yace ire-irena fajalu ya taduna ilai wannan sai ce manzo Allah ni abin nan zuwa yaki kaji annabi sai ce to ba matsala shikenan ba wai halifuna lahu suna masa rantsuwa akan kuma galibi ƙarya ne wa kanu bid'atan wa 80 rajulan mutum 80 da doriya ne kowa ya zo annabi ƙarya sai ce ba komai Allah ya tsayar na gaba ba komai Allah ya sani ba komai je ka ba komai je ka fa qabila minhum rasulullahi alaniyatahum manzo Allah sai karbi zahirin abin da suka ga mishi na abin da suka faɗa da bakinsu zahirinsu wastaghfara lahu annabi ce ba matsala Allah ya fi muku wakala sara'irahum ila Allah annabi ya jinginar da abin da yake cikin zuciyarsu zuwa ga Allah annabi to Allah ne ya sani abin da yake cikin zuciyarsu in haka ne Allah ya sani in ba haka ne Allah ya sani fajitu ana Ka'ab ce can ni ma sai gani falamma sallamtu alai lokacin da nazo nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallama tabassama tabassumal mughdab annabi sai mun murmushin wanda yana fushi da kai yaƙe kenan kuma qala ta'al annabi sai ce ka abzu fajitu amshi hatta jalastu bayna dai ka'ab yace haka na taho har sai nazo gaban annabi na zauna fa qala li annabi sai ce ma khallafaka ya ka'ab yace ya kai ka'ab me ya hana ka zuwa yaƙi alam takun qad ibta'ata rahilataka baka samu daman siyan abin hawan tafiya yaƙin bane faƙultu inni wallahi ya rasulallah sai ka yace wallahi ya makin Allah na rantsi da law jalastu inda ghayrika min ahli duniya da a ce a gaban wani na zauna ba kai ba a mutanen duniya la kharajtu min sukhdihi bi uzrin asna'ahu lahu wallahi ya manzala da sai na fita daga fushinsa da ƙaryar da zan shimfiɗa masa zan shimfiɗo wata ƙarya ne in tsara ta in samu mafita kai amma gabanka wallahi ba zan yi wannan garajen ba ni wallahi kad utitu hujjatan wa bayana yace ka bai da kashi cewa kuma dama ni Allah madaukin sarki ya bani azanzance da iya tsara magana jari ce ai maganar da wani zai ma aminci da ka gane wani sai awa ɗaya yana baka gane ba ce wai ni me kake ta faɗa ne sai wani ya ce bari ga maka me yake so ya faɗa kawai fa yana so ya ce kaza da kaza da kaza sai ce haka ne sai ce haka ne kai awa ɗaya kana bata mishi lokaci wani aminci ɗaya ya faɗa mishi ya gane an gane ya ce kuma dama Allah ya bani wannan baiwar gaskiya na iya tsara zance walakin ni wallahi sai ce amma kuma sai na rantsi hadda Allah daga alimtu la in haddathtuka al-yawma haditha kadhibin yace wallahi ya ma'aikin Allah inna ma labarin ƙarya yau la tarda bihi anni na san zaka yi da ni la yushikanna Allah an yusakhitaka alayya amma ubangiji zai gaya maka ƙarya ne sai kai fishi da ni sai dai abin da Allah ya gaya ma kun gani ba mu fita kina ba amfanin yin ƙarya wala in haddathtuka haditha sidqin yace in kuma na gaya maka labarin gaskiyar abin da ya faru yugdibuka alayya
na san zaka bi fushi da ni fa inni la arju fihi afwallah ina fatan amma ko da ka yi fushi da ni Allah zai min afuwa sai ka dawo ka yafe min wallahi ya rasulullah yace na rantsi Allah ya ma'aikin Allah ma kana li min uzrin fi ma sana'atu ba ni da wani dalilin da yasa ban ji yaki ba babu wama kuntu qaddun aqwa wa aysara minni hina takallaftu anka kuma ya manzo Allah ban taba samun yalwa da wadata da sararin inji yaki ba sama da lokacin da na zauna da kai ban ji yakin ba fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce amma hadha faqad sadaqa annabi sai ya ce to jama'a kun ga ka abu shi ya faɗa min gaskiya thumma iltafata ilayya annabi bayan ya mutane magana sai ya juyo ya kalli Ka'ab sai ya ce qum tashi kai ka faɗi gaskiya ne hatta yaqdi Allahu fika Allah ne zai yi hukunci akan abin da kai su da suka yi ƙarya Allah ya riga ya san duk ƙarya suka yi fushin Allah yana kansu kai da kai gaskiya to yanzu Allah madaukakin sarki ne zai yi hukunci a kanka tunda babu dalili ka ki zuwa fa qumtu Ka'ab yace sai na tashi wa gadartul masjid na fita a masallacin annabi kala Ka'ab yace fa ma labitha an tabi'ani rijalun min qaumi fa qalu li ka san idan ka fada musiba mutane za su dinga zuwa suna ka maka wai autai wani ai da kaza kai da abu kaza kai da kaza kai ka kaza kowa zai da ka maka mafita wallahi ma alimnaka aznabta dhanban qabla haza suna ce min ai tunda kake alaka ba mu taba sanin ma kai wani mummunan zunubi irin wannan ba faman ladhi ajazaka an ta'tazira ila rasulillah me ya hana ka kai ma ka nemi uzuri a wajen annabi irin yadda mutane suka ma'tazara gairuka min al-mukallafin kamar yadda duk wanda basu je sun nemi uzuri annabi ya ce su je ba matsala shikenan Allah ya yafe musu kai me yasa kai ka faɗi gaskiya ka yin ƙarya fa wallahi ka bai ki cewa na rantsi da Allah ma zalu yu'annibuna ni basu gushe ba suna ta aibata ni kafara kai dan ƙaryan ma da zaka tsara ka fita wajen annabi ka sai kai kaza kada a shi duk muna ganin kamar kana da lafazi kana da slangs kana da magana a shi duk ba za ka iya ba hatta mamtu yace har sai da nayi yunkurin an arjiya ila annabi in koma wajen annabi fa ukadhiba nafsi in kada kan ce annabi da za abin da na gaya maka cewa ba ni da wajen annabi ƙarya na maka yanzu ne zan faɗa ma gaskiya kuma yanzu ne zai ƙarya lakin ni ma labistu an qultu lahum yace amma kuma sai can wani tare faɗo mu sai nace musu hal sharakani fi ma sanatu ahadun cikin wadda suka faɗi gaskiya bayana akwai su faqalu na'am suka ce rajulani akwai mutane biyu qala mithla ma qulta su ma sun ce babu abin da ya hana su zuwa yaki illa haka kawai faqila lahum ma kama qila ka annabi sai ya ce ku je ku Allah ne zai hukunci akan ku tunda kun faɗi gaskiya su waye can dama ai Allah daga ya fishi da su ai ku yanzu kuna ne mafita faqultu man huma Ka'ab sai yace sun ce su waye qalu muraratu bin rabi' suka ce akwai murara bin rabi' wa hilal bin umayya wa kana julai salihain Ka'ab yace kuma mutanen kirki ne wa qad shahida badran sun ji yakin badar faqultu sai nace inna li fihi ma uswa to ai ina da abokanan koyi kuma madaitu yace kawai sai na tafi gida ka san matsala a ce kai ne a ce tafi zafi ai in ku da yawa ne zaka ce to inna kullu fiha ba ni kadai bane amma ya zama abu kai kadai ne sai ya fitar ma hankali amma idan kuna da yawa za ku nawa junan ku jaji ai Allah sarki wani ya tsadar rayuwa sai to alhamdulillah gashi nan ne ce to Allah ya kama da sauki amma yanzu idan kai kadai kake jin kinkon ya sa ka a kwana yana gwara ka da bango ko 200 ake sayar da shinkafa Thailand wallahi in tafi karfin kai ba za ka ji ana jin saukin ba Allah ba za ka ji ba a to an dade ba sauki ba mutane suna magana kai abinci yayi sauki zaka na mutane sun ga saka wuce ya ta gunguni kawai shi bai fito yayi bayani ba shi kuma bai shiru ba shi yasa abin da ake ciki yayi ana cewa abinci ya sauka ni dai ban gani ba har yanzu ba abincin bai sauka shi bai da kuɗi ne shi ne karatun da boka ne bai na cewa shi bai gani ba da Allah yanzu abincin jin jiki nace yanzu ko nace to a baya fa sai bayan ma jikin aka je zuma kuma jikin ake ji nace a to na gane karatun Allah ka mana sauki kada ka bin malik ka bai ce sun ma labisa rasul sallallahu alaihi wasallam annabi gushe ba annaha kalamin nahnu
salasa can dan wasu kwanaki annabi sai shi da masallaci da kalima da Murara bin Rabi da Rabi bin Umayya kar kowa ya ƙara musu magana dangwal fulaku mutanen da suke karkara kowa ya san kowa suna tarbiyyantar da mutum da wannan halin a ce kowa limamin gari ya sanar a masallacin juma'a na taɓa zuwa wani ƙauye masallacin juma'a ɗaya ne a garin kowa ana yake sallah duk wani saƙo a garin ana yake isarwa duk wani aure ana yake ɗaura duk wani jana'iza ana yake masallacin juma'a ƙwaya ne a garin to haka irin wannan yaji dan limamin masallaci jama'a mun shelanta wani kar kowa ya ƙara mishi magana kowa labarin ya ji kunnan kowa annabi ya shelanta kar kowa ya ƙara musu magana min baini man takallafa anhu cikin wadda bas ji yakin ba mu ku annabi ya ware a cikin 80 da yace a yi mana magana sauran duk annabi ya ci gaba da musu magana ai su wayancan laifin su ya ai su wayancan sun riga sun halaka ne fa su wayannan suna neman fita ne a wajen Allah shi yasa yanzu Allah ne zai yi hukunci kan abin da suka yi fashanabna nas yace kwankace mi sahabbai da bin umarnin annabi mutane suka kaurace mana wa taghayyaru lana mutane suka canza mana fuska hatta tanakkarat fi nafsi al-ard yace har sai da raina ya ki duniyar nan gaba daya fama baqiyat hiya al-ardu allati a'rifu yace sai aka waye gari wannan kasar ma sai nake ganin kaman ba ita na sani ba wallahi da kaman an canza duniyar wala bizna ala dalika 50 laila yace haka muka zauna tsawon kwana 50 amma sahibaya fastakana wannan abokana guda biyun da Murara da Hilal suka samu suka zaman dirshan a gida suka zuwa ko ina wa qada fi baitihi ma yabkiyan suka a gida ba su da aiki sai kuka kaji sahabbai an ci Allah ya yi fushi da su ko annabi ya fushi kuka suke yi wani yanzu abin da Allah zai fushi da shi ma fashion yake da shi amma ana yace amma ni fa kuntu ashabba thalathati wa ajladahum yace a cikin mutum uku na fi samartaka kuma na fi su kwarin jiki fa kuntu akhruju fa ashhadu sala ina iya fita ma ni in je sallah da annabi ma'al muslimin wa adufu ila fil aswaq kuma nakan zazzage kasuwa dai lakin la yukallimuni ahad amma sai dai ba wanda yake magana in nazo kasuwa nace wannan nawa ne sai mu shago ita kallo na ba zai kula ni ba in ya kawo haja yace ina da abin siyarwa sai mu shago kallo na ba zai kula ni ba haka zan ga kiwaye kasuwa kowa na ce abin shi ba zai sayar ba za a sayar na ba zan sayar wani ba kowa na sallama sai dauke kai ba wanda yake kula ni ba wanda na masa magana zai kula ni wa kuntu ati rasulullah yace nakan zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam usallima alai manzo Allah sallama wa huwa fi majlisihi ba'da sala annabi yana nan inda yake zama bayan sallah thumma aqulu fi nafsi a cikin raina sai in ce hal harraka shafatayhi bi raddi salami amla shin wai annabi nawa sallaman nan ya motsa lebansa wajen amsa masa sallama ma ko bai amsa bane dan bana ji wa kuntu ahrisu ala an usalli qariban min yace wanne yasa ma nake kwadan yi sallah kusa da manzon Allah li yusariqahu an-nazar dai dinga satan kallon annabi fa kuntu idza aqbaltu ala salati aqbala alayya idan hanna tinkari sallah na fara annabi sai yake kallo na idan sal ina nafila haka wa idza tafattu nahu arada anni daga najiya mu hada da manzon Allah da in ji dadi a ranar mu hada da annabi sai dauke kansa idan ina sallah ta wutsi ina ganin annabi na kallo na amma daga naji mu hada ido annabi sai dauke kai annabi a ce a dauke maka kai la haula la quwwata illa billah ka auna masifar da bayan Allah ba Allah ne ya shiga fa annabi yana dauke maka fuska annabi so da kai laifi falamma qalat alayya jafwatun nas yace lokacin da dauke wutan da mutane suka min ya ƙara karuwa ishtadda bi dhiq yace kuncin sai ya ƙara tsananta gare ni fa da sawatu jidara bustani abi qatada yace wata rana sai na kama katangar lambun abu qatada al-ansari wa ibnu ammi dama dan baffana ne wa habbun nas ilayya duk duniya ba wanda yake so kamar shi haka muke tib da taya fa sallamtu alai na mai sallama yana cikin lambunsa fa wallahi ma radda alayya salam abu qatadin da ya gani ne wallahi salama ma ya kimiyar mun umaran annabi fa qultu sai nace ya aba qatada anshiduka Allah yace abu qatada ina maka magiya dan Allah hal ta'lamu anni uhibbu Allah wa rasula shin a baya dan Allah ka san ina san Allah da manzo fa sakata abu qatada ya shiru fadattuha alaihi fa sakata na ƙara mai magiya ya shiru fadattuha na ƙara mai cewa fa qala sai ce Allah wa rasuluhu alam yace Allah da manzo ne suka sani kana san Allah ko baka so ni ban sani ba inda zalika tawallaitu aidan min haythu ataitu yace daga ne na kama katangan na sauka na tafiya ta saboda ya ga min abin da ya ƙara tayar min hankali
kuma hadatha ma lam yakun fil husban mali ce Ka'ab yake cewa sai wani abu na masifa ya ƙara tasowa wanda ya fi masifar da yake ciki zama masifa jarabawa kan jarabawa fa bainama ana amshi bi suqil madina yace wata yana tafiya a cikin kasuwar madina ma yukallimuni ahadun ba wanda ke yin magana idza na bati min anbadi ahli sham kawai sai ga wani mutumi dan kasar sham ya taho yana cewa man yadulluni ala Ka'ab bin Malik jama'a da Allah waye zai nuna mun waye Ka'ab dan Malik fa ashara nasu ilai ina cikin kasuwa sai ta ce gashi can faja'ani ko sai mutumin ya zo mun dan kasar Sham din wa dafa'a ilayya kitaban min Malik Ghassan ya bani wasiƙa daga sarkin kasar Sham sarki su kutun babban sarki fa idza fihi abin da yake cikin wasiƙa shine amma ba'adu bayan haka faqad balagani anna sahibaka qad jafaka fa alhaq bina nuwasika mun samu labari cewa annabinka ya ƙika ya ƙaurace ma ka bar shi ka zo mana za mu rarrashe ka mu ma goma ta arziki duk abin da kake bukata za mu maka ka bar annabin ka zo in kai ne ai za ka ce shi kenan ruwa ta sha haka ne faƙultu lamma ƙar'atu halaga da na karanta sai na ce wa hadha aidan min albala wannan ma wani bala'in ne daban kana cikin wannan baka fita ga wani yazo yana ma tayi in zuciyar karbabbiya ce zaka je ka yi fadajatu bi risala nahwatan nurin yattaqidu yace kawai sai na dauki wasiƙan naji wajen wata tanda ana gasa waina kawai na sa a cikin wutar mai wainan falaqaitu risalata fihi yace naje ni jefa wasiƙar a cikin wannan tandar ta ƙone kala Ka'ab yace walamma mad 40 min al-50 lokacin da aka yi kwana 40 cikin kwana 50 da Allah ya jarraba mu ja'ani rajulun min indin nabi alayhi salatu wassalam kawai sai ga can wani mutum ya zo daga wajen annabi yana cewa Ka'ab annabi ya aiko ni wajenka na rasula ya amuruka an ta'tazila imra'ataka annabi yana umartanka cewa ka kaurace matarka saurayi an ce ya kaurace matarsa fa qultu utalliquha amma za af'alu to annabi me yake so in sake ta ne ko kuma me ake so in yi qala la ba ka sake an ce ka sake ta amma gata itazilha la taqrabha ka kaurace mata kada ka sake saduwa da ita wa arsala ila sahibayya misala dhalik annabi ya kara aika wannan sakon zuwa ga Hilal da kuma ɗayan fa qultu li imraati sai nace matata alhiqi bi ahliki ce wance tafi gida wajen iyayenki wa mkuthi indahum kije ki zauna a wajen su hatta yaqdi Allahu fi hadha al-amr har sai Allah ya hukunci ci mana al'amarin da muke ciki kar mu zo wata ran muna zama tsautsaye sa an zo in tara da ke gashi an ce kaurace miki kuma musibar ta ƙara zama ta tsanani ki tafi kawai fa madat ila ahliha ita ma ta dauki kanta tafi wajen iyayenta amma imratu Hilal bin Umayya mata Hilal bin Umayya fa jadi ila Rasul sallallahu alaihi wasallam ta samu manzon Allah wa kala tace ya Rasulullah tace ya ma'aikin Allah inna hilalan shaykhun fanin tace ya manzon Allah Hilal dattijo ne kuma ya tsufa ya manyanta walaysa law khadim bai da mai masa hidima fa hal takrahu an akhdimahu ya manzon idan ba za ka ki ba ina so a barna a gidan mu zauna zan dinga dan zuba masa ruwa a buta dan dafa mishi abinci dan masa kaza fa qala la annabi ya ce a'a walakin la yaqrabki amma kada ya kusance ki ba damuwa ki zauna ki masa da aikace amma saduwa karki yadda ki bashi dama me yasa Allah ya ce wallati takhafuna nushuzahunna faizuhunna wahjuruhunna fil madaji'i mace ga kai ga ita gado ɗaya ka kaurace mata yafi ciwo da ka bar mata gidan gwada gidan me a ciki ayin kai wasa kana waje kana jiyo mun sharinta wani boss yana so ya gwada mace cewa shi draman dira ne kusan draman dira ai suka yi fada da matar shi ɗaya ce da suka yi fada sai ya bar mata gadan sai kuma yake kwana a ƙasa ita kuma ta masa irin ta nuna mashi jarumta din nan kasan akwai yan aino kiyaye ko I don't care ne I don't care
kawai ta bar shi in ta tashi da daddare kawai sai ta sane tsinta ta hau gado ta yi ta banci tana munshari shi kuma a ƙasan sauro ya dame shi ya kwana bige-bige aka yi yau ya ga bata ba shi haƙuri ba aka yi gobe bata ba shi haƙuri ba aka yi kwana uku bata ba shi haƙuri ba rana na hudu tana bacci sai ta ga ta ɗan yi juyi sai ta ji mutum a gefen ta firgita tana tashi sai ta gan shi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai ce mene ta ce na ganka a garin ne sai ya ce ayya faɗowa na yi ba misali me ba ka dariya wani ma ba sai ba faɗowa na yi mutum yana ƙasa ya hau gado inda ita ce ya ji ta a jiki sai ce me faɗowa ta yi amma kai kana ƙasa yalla bai ka zo sama ai wa sulhu khair ko yawwa mana ai sulhu ai wan ta'ifatani min mu'mina qatatalu fa aslihu bainahuma Allah ya ce ai sulhu ai shine musulhu ai in mata ka daya kar ka yadda ku Alai Usman ya guri karatu nake bane kar ku yadda ku yi fada wallahi ka bi su a hankali kai ma wallahi wata ranka ce ka fado to shi manzo Allah ya ce a kada ya kusance ki fa qalat innahu wallahi ya rasul ma yazalu yabki tace wallahi manzo Allah ya shiga yana ta kuka mundu lazima baitahu ila yawmi hadha tunda ya koma gida ya manzo Allah tsawon kwana 40 din nan baya iya fitowa sallah kuka kawai yake yi qala ka'ab sai ya ce inda zalika qala li ba'du ahli anan ne ni ma wasu yan uwana suka ce min law ista'adhanta rasulullah sallallahu alaihi wasallam kai ma ka je ka nemi izinin manzo Allah mana fi mar'atika ma ta ka zauna da kai ta dinga dan ma girki tana dan zuba maka ruwa na wanka kaza faqad ya'adhanu laka kama adhana hilal ibn umayya wala alla annabi ma izini kamar yadda ya ma hilal ibn umayya izini ta zauna da shi ta masa girki fa qultu wallahi la af'alu ka ya ce wallahi bazan yi ba wa ma rini ma yaqulu li rasulullah ni ban san me annabi zai ga yan ban naji saboda ni wa ana mur'un shab dan ni saurayi ne qala ka'ab sai ce falabistu ba da zalika 10 layalin yace haka na ƙara zaman kwana 10 ga 40 ga 10 hatta kan muladdana 50 laila har sai da muka cika kwana 50 falamma sallaitu salatul fajr subha 50 laila yace lokacin da sallan asbahi rana na garin ya waye rana 50 wa ana ala zahari baitin min buyutina na kan katangar wani gidanmu ina zaune saboda ba wanda yake kula shi ba wanda yake kan katanga yake hawa ya dinga dan kallon gari ina dan ɗebe markewa wa qad daqat alayya al-ardu bima rahubat yace dukkan ƙasa ta riga ta mun kunci duk da yalwa da Allah ya mata wadiftu bi nafsi ashadda dhiq yace kuma na kuntatu wadiqtu bi nafsi ashadda dhiq kuma raina ya kuntatu matakar kuntatuwa samitu sauta sariki min a'la jabal sala kawai sai na ji wani mutum daga jabal sala saman dutsen sala ya taho yunadi ya ala sauti yana ihu yana cewa ya ka bin malik abshir ka dan malik albishir ka dan malik albishirinka fama in lamasa sautu sam'i yace muryar shi na shafan kunne na hatta kharartu sajidan lillah yace a take na gurfana wa Allah madaukakin sarki sujada su da shukur kenan wa aftu daga nan san cewa annahu qad ja'ani al-faraj cewa sauki mafita ta zo min daga Allah wa anna rasulullahi qad a'lana dhalika li ashabi annabi kuma ya sadda sahabbai tunda naga ana take su ana min bishara fa habban nasu bashunni kankace me na saku mutane suke ta zuwa gidana suna min bishara wa kana asbaquhum ilayya farisun ja'a ala farasi yace wanda ya fara gaya min wani gwarzon jarumi ne yazo akan dokin sa wa zaba ila sahibayyin bashirun aidan yaji wajen wannan mutum biyun hilal su ma ya musu bishara wayannan kaga sun tsira su wayancan 80 da sun halaka falamma ja'ani alladhi sami'tu sautahu wanda nake jiyo mu da shi daga nesa da yazo min nazatu lahu thawbayya mayafina da zanina da ke jikina na cire su fakasautu iyahuma bi bushrahu na sanya mishi a jikinsa saboda bisharar da ya min wa wallahi na rantsi da Allah ya ce ma amliku ani zalika ghayrahu ma yace a duniya a lokacin wannan zanin da wannan mayafin suna mallaka amma malamai suka ce bai tsare ci yana da wani abu a ciki kayan shi sai ɗaya a duniya
banda su ci bani da komai haka nace na baya dan na samu mafita daga Allah sun mastartu thawbain wa labistuhuma yace daga nan naje na nemi aran mayafi da zani aro na sa wan talaqtu ila rasul na tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam fatalaqani almuslimuna fawja sai ga musulmi suna tarana jama'a yuhannuna ni suna mun abin nan jaje bitaubati saboda tuban da Allah ya mun waya kunu suna cewa litahanika taubatullahi alayka ya ibn ka'ab Allah ya tabbatar da tubarsa gare ka ya kai ka'ab dan malik hatta da khaltul masjid haka ake tana a bakin kofa har sai da shiga masallacin annabi fa da rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisun wa hawlahu nas sai ya tarar da manzo Allah zaune sabai sun kewaye shi wa garistanara wajhuhu ka annahu qita'atul qamari yace fuskan manzo Allah lokacin ta yi haske kaman ka iya cewa wani gutsuran farin wata ne falamma sallamtu alai da no manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallama qala wajhu yabruqu min as-surur annabi yace min fuskar shi tana haske saboda farin ciki abshir ya ka'ab annabi sai ya ce albishirinka ya ka'ab bi khairi yawmin marra alayka mundu walatka ummuk yau ita ce rana mafi alkhairi a lokacin da mahaifiyarka ta haife ka baka taba ganin rana mai alkhairi irin yau ba albishirinka da wannan rana qultu sai nace amin indika ya rasulullahi amin indillah wannan albishirin ya ma'aikin Allah daga wajenka ne ko daga Allah qala fa qala la bal min indillah annabi sai ya daga Allah ne irin da fara da Aisha qultu ya rasulullahi inna min taubati sai ce ya ma'aikin Allah na daga cikin murnar yafiya da Allah ya min tukuicin da zan yi an khali min mali kullihi ya mazala dukiyata gaba daya na bayar da ita an aj'alahu sadaqatan lillahi wa sunna ba Allah da manzo dukkan dukiyata komai na ba da komai yanzu ya zama Allah da manzo mu da zamanin yanzu ba za mu iya ba gaskiya faqala rasul annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce amsik alayka ba'da malika ya ka'ab annabi ce a'a ba a ya zaka da iyalanka ya zaka da yayanka zaka basu su tagayyar ne ka rike wani sashin dukiyarka fa huwa khairul laka yafi maka alkai ka bada wani sashi ka rike wani sashi fa qultu sai ce fa ni amsiku sahamil ladhi bi khaybara yace ya manzo Allah to kaso na gonar da aka bana khaybara zan rike shi amma na Madina lambuna mafi girman nan a rike ba da saddaqu bima adahu duk wani abu na wani dukiya ta nayi sadaka da shi kuma qultu ya rasulullah ka bai ce sai ni ciya ma'aikin Allah innama najjani Allahu bis-sidqi Allah ya tsere ta da gaskiya wa inna min taubatina daga cikin cikar tubana Allah aqula illa sidqan ma baqitu bazan ƙara yin ƙarya ba matakar ina rayi radiyallahu an Ka'ab bin Malik Malik Allah ya ji kan Ka'ab dan Malik ya da shi shayar rasulullah mawaƙin annabi sallallahu alaihi wasallam ne faqad nafaka an islam haƙiƙa ya ba musulunci kariya bisinanihi da mashinsa wa bayanihi da kuma iya magana da Allah ya masa wa anzalallahu fihi wa fi ashabihi qur'anan Allah ya saukar da qur'ani ana karantawa akan shi da sabbansa ma zala yutla ana al-layli wa atrafan nahar bi gushu ana karanta qur'anin da rana ana karantawa da daddare wa ala thalathati alladhina kullifu zuwa ƙarshe wa sai zallu yutla ko ba za a gushu ana karanta wannan qur'anin da wannan ayoyin hatta yarithallahu al-arda wa man alaiha har sai Allah sarki ya nade kasa da wadda suke kanta insha Allah wannan za mu tashi Tamimud Dari muna jin labarin shi ba Tamimud Dari shine mutum na khamis arba'atin jam'ul qur'ani ala hayy rasulillah shine mutum na biyar din hudun da suka haddace qur'ani a zamanin